ki yi kokari ki fahimci mijinki ta fiskar kwatantawa, hararowa, domin ba za ki iya jin abin da yake ji ba za ki iya gane abin da yake tunani a kansa ko yake damunsa ko yake zamanto mai matsala 100% ba, amma ki yi kokari ki hasashe, ki hararo, ki kamanta. Sannan shi ma namiji ya yi kokarin ya hasashe, ya hararo, ya kamanta me matsalolin da wacce take kuka a kansu ko take shiga cikinsu a matsayinta na ya mace. Wallahi ina kalubalantar ki ce kin gane zafin fita a je a nemo kullun yau da gobe a dawo a dinga mika, ba za ki gane, saboda Allah bai azaki a wannan gurbin. Ku tambayi matan matafiya waɗanda mazajensu suke tafiya su bar su a gida, ba fa nata bane kuɗin, ba ta yi ya tafi, amma mama za a siyo kaza ungo, umma za a siyo kaza ungo, mama kaza ya kare, wai ni komai ya kare a gidan yake jikin, saboda me ba layin ki bane ba. Kamar yadda yanzu da za ki fita unguwa ki bar shi a gida da yara, ki ce ya kula da su na yini guda, in kika da Allah kadai ya san tarin mitar da za a yi miki da irin laifukan da zai miki lissafi, saboda me ba layinsa bane. To mu fahimci waɗannan furuq ɗin da irin bambancin da muke da shi a halitta, bambancin da muke da shi ta irin ma'ana nauye-nauyen da aka ɗora mana a rayuwa, bambancin da muke da shi na irin ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na jinsi wanda muka sha bamban.